Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma yan uwa 'yan Nijar barkanmu da warhaka. Da fatan mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Al'umma yan uwa 'yan Nijar muna ƙara kira gare ku saboda a halin yanzu da muke ciki a tafiyar ƙasanmu da muke mun kawo daidai wani lokaci wanda lallai ana buƙatar a ga cewa an watsar da ƙasarmu ta Nijar. Ana buƙatar a ga cewa lallai an samu tasgaro a cikin tafiyar Confederation kin IAS. Sabida ƙasar Faransa har yanzu kun san da sanin cewa ba su yarda da abin da Nijar ta yi musu. To shi yasa a koda wani lokaci ƙasar Faransa take kai da kawo kuma take shiga maƙwabtan ƙasashe domin ta ga ta yi abin da za ta zo ta kawo wa Nijar cikas. Wannan abu da yake faruwa da ƙasarmu ta Nijar, muna kira ga al'ummar Nijar a kowane ɓangare na faɗin ƙasar nan tamu da ku sani a yanzu ne bagwarmaya take. Daga wannan lokaci har izuwa ranar 28 ga watan Janvier wanda ƙasashen Confederation kin IAS za su tabbatar da sun cika shekara guda da fita daga cikin ƙungiyar mashirmanta, ƙungiyar CEDEAO, ƙungiyar da bata san ciwon kanta ba, ƙungiyar da bata san abin da take yi ba. Har izuwa wannan lokacin to ƙasar Faransa 'yan uwa 'yan Nijar tana cin alwashin cewa duk abin da za ta yi domin kar ta ga ƙasashen nan namu shugabanninmu sun kai wannan lokacin. Wato kenan duk abin da za su yi suna ta shiryawa, suna ta tsarawa kar dai su ga cewa wannan ƙuduri na shugabanninmu da suka ɗauka ya tabbata. Wannan ƙasar Faransa ta yi ruwa ta yi tsaki kuma tana aiki a kai. Daga kowane ɓangare da ke iyakokin ƙasarmu ta Nijar, musamman ma makwabciyar ƙasa Najeriya wadda muke iyaka da ita, iyaka mai dogon zango, da zauwa ƙasar Benin wadda muke iyaka da ita. Duka wannan fanni ƙasar Faransa tana shirin kawo sojojinta a wannan yanki. Musamman shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ne ya ba Faransa dama domin ta kawo sansanin sojinta a wannan wurin. Mu Faransa ta kawo sansanin sojinta a arewacin Najeriya mu ba matsalarmu bace ba, ba kuma damuwanmu bace ba. Amma sai dai abin da muke kira kuma muke jan hankali gare ku shine aka saki aka taɓa mu ƙasa daga cikin Najeriya, aka shiga aka kai ma ƙasar mu hari, to wannan shine abin da muke tabbatar muku da cewa za mu mai da babban martani. Wannan ajalan ne, wannan ajalan muke gayawa 'yan arewacin Najeriya wanda a nan ne Faransa za ta aje bazkinta. Mu ba matsalarmu bace ba, saboda mu muka kore su, mun san su, mun san halayensu kuma mun san ɗabi'unsu. Don haka idan har suka kuskura suka taɓa mu ƙasa, to wallahi mu idan muka tashi mai da martani ba za a yi mai kyawu ba. Ya kamata ku gane wannan. Sannan na ji shi mai magana da yawon rundunar sojin Najeriya ya ce wata sabuwar ƙungiya ta 'yan ta'adda ta bullo a Sokoto. Wato a Sokoto kenan magana shugaban ƙasarmu mai girma Janar Abdurrahman Chani ta tabbata, da ya ce akwai 'yan ta'adda suna nan ana ba su horo a yankin Sokoton Najeriya. Wannan magana ta tabbata ta mai girma shugaban ƙasa. Kun ga kenan kusan mun sani kuma kusan ba za mu barin ku ba. Don haka waɗannan 'yan ta'adda da suka ce wata ƙungiya wai da ake kira suna Lakurawa,
ya ce abin takaici ya ce wai daga Nijar suka shiga. To bari mu ɗan tuna maka kaɗan, idan ku ba ku iya mai da alkhairi da alkhairi ba za mu tuna muku. Mafi yawancin 'yan ta'addanku da suke yankin arewacin Najeriya musamman Zamfara da Sokoto, kusan 'yan ta'adda 60 da wani abu Nijar ta kama. Kuna ina ku sojojin Najeriya? 'Yan ta'adda 60 da wani abu da Nijar ta kama muku, kuna ina? Ashe sai yanzu ne ita sabuwar ƙungiyar ta huddo kuma mutanen daga Nijar suka shigo? Lallai. To al'umma 'yan Nijar musamman waɗanda suke iyaka da Sokoton Najeriya, waɗanda suke iyaka da Maraɗi, ku sa ido a ta waɗannan iyakokin musamman wajen yankin Madarunfa. Duk abin da kuka gani ba ku yarda da shi ba, duk tawagar da kuka gani ba ku yarda da ita ba, to ku yi gaggawar sanar da jami'an tsaronmu, ku yi gaggawar ɗaukar matakin sanar da hukumomi tun daga mai gari zawwa shabde kanton har zawwa sarki, zawwa kwamseriya, zawwa meri, duk inda hukuma ta bariki take a cikin ƙauyukan nan namu da ke iyaka da Najeriya, duk inda kuka ga abin da ku yarda da shi ba, ku yi gaggawar sanin mahukunta, insha Allahu za a ɗauki mataki, ba za su nasara.